Ah,
Ne kinya na ko tabe an da ke gosu na bane parce que nan ba ru ne an gulu tin hawa ne a famiya doni na ga ci tin kanye duna ti sahu nan kan kai kai duna ti nan yiga nan fawo kai duna ta nan mina mina fawo kai ba duna ni an na ga ci ta kanye an ga ba kai re a huwa ma an da wada ba duna ni gondura ye la ga tunun mutu ranye duna ku da wani gondura kai de kai ba an rabu da kurazi an mai kamar da kurazin din an rabu da kurazi an mai kamar wahali in yi ta kamar wa don wala kawai a tun cito ta ce wurin kawai wajen yi digiya garin ku ta bunan mawa ko shi na sirgabe mu ajiyar mu jana cin jiya ne garin yi a bunan adalla a famil wa don wala karawa su dun tuwa wala ruka ne ne ku be do mawo giri ga go yayi ya kudi na wani da rinki yayi ah wato wannan na wato ga alhamdulillah na be goya umma salan su ruke ne kamar ne da wannan mun Allah na har ko gidan mun dun kuje sheri ana ginki nura kai ne walle ya rabbi ana killan tigi in Allah ku roron mai na ya rabbi sallallahu alaihi muhammad wa alihi wala an gaskiya sai ho wanda ma yar balle ban bayan wani balle ya garin jinda ne kuno laye ah laye na kuno laye laye ni balle ya garin jinda jinda laje ne na gari ah balle wu mara ci inda inda sur mahalle ah safana ka ga ku ne da musu la ku ne da ah ko ban har la ah ba biri ala gidi sai go da akodi yiki ta mutu kamo wa su dome da an da ga malan din da wani donya nan ma Allah ma arrayi ana yin dinkroni so won ya rabbi ana kun tsoni kuma na so ba na so gemme a gure da umman laji ne re ta a tare kushi ne duk da kan din ne wanda dinkara ni dan bala rasul da na kai raye maga more da wa do ya na ya rabbi ana yin dinkroni amin ana so sai ya da ran barkin sallallahu wala bale re go yiran ma bayan mutan ko usra hudu usra hudu Mene na mutane goya. Ah, ba gano wa su kuni kitan mutu. Ah, kitan mutu. Walan ku da yan kali sisa. Amma na kitan kali. Walan ku na mai. Mene na wa su kuni kitan mutu kamun. Mene na ga mutu ta kana kitan mutu. Ah. Amma mutu. Mene na ma su yi kitan mutu kamun. Na. Raki da mutu. Amma mutu. Ba mene